Mataici ba baka ba ka baka domin na magaji kankari ko Allahu na ruwa ba ka jika wanda da ko ba ka jin batun masu gai kulawa kyawun faɗa a yau a dafa ba ba a kwaɓa shi baki kirim ya kare na fitin na magaji in ga magabata suna hawa za a dina sauran kawon ciya uban mai rogo ko wata ratar yaba ta kan zai iko a noma ko ba ka jin batun masu gai gurtulin ciya uban mai rogo kawai ba ka matanki ba baka ba ka baka kankan dangi maganin masu kwaɗai ba su kwakwari na magaji abu ba ka bada tukur ba ku ya da taimakon yaƙi ba mun ko inda yi fita wa su ita noma yan an ba kai ka ce ba ka da a da ba a kwashe kan ban ga abin da za a ɗiba magare na tambaya cikin yan tauri kuma na tambaya gaban yan makaɗa an sarko kai koyi ki mai dan banza kai koyi ki mai dan banza a hukun kai na mido hukun kai na mido iwa jama'atu da ga da audu shi kan jadau baba maki gudu garan masu gari abdullahi mai lalati da kiba a tsaye kankanar da maganin masu kai iya kari da rayuwa iya kari da rayuwa iya kari da rayuwa na tambaya cikin yan tauri ko kuma na tambaya ga manyan makaɗa wa aka ba doki da gangami ba ni ba a'a doki da gangami sai no mauna magariya ga uban balin doshi ya ishe da haka dawa yace ka fa ana da ɗanka da doki ga ka kana alfarma sai ɗan karo gaba da ƙamnar ƙarya ba ka sai mani doki magariya no maune ko irin tuwo ba ya da shi sai yace ai da tarbace ba a sai da tarbace na san kowa magarina na masu kuwa suka shiga yace masalin saraki ya ce a tsaye garda ya sanda ya ce a tsaye tsammani magaji ya ce a tsaye taba sarkin makera ya ce a tsaye sarkin hawa abudu ya ce a tsaye yanzu a neman manyan magari duk mutum gudan suna iya dokin sai ni ja tura ya sai magari ashe ba wanda ya iya gani karya ce da a sha kiɗi na banza sai yara suna taiman na tumaki ana kashi na da ido ni tsara magayyashin ina alakawali magayyashin ina alakawali wasan duka su doki ya tafi dokin wa dokin noma a to ya bashi baba sun san wai ko alini shi ba ya da shi ni zo ni ce saraki doki da kaso ya ce dokin wa dokin nomau to ya baka in ce a'a saraki ba haka ta yi ba ai kudan ce da taraba ce za ku sayi ya ce la babu ruwana a'a in dan ni ko alini nau ba ya shiga tunda nomau ba raga ba kowa magariya sannan wani ba ya sa shi aiki ya tafi na ba taba kayan wani jikan jatau ya ce Allah ka wajen karhin nomau tunda ba ka da kowa magariya ba ka da komi mahawan gadotin ba zuwa gida ba ka yi shi ba in sata ka kai isa ta ka sai in kauka ga ba ka sata yi washe ma na bar zuwa gida ba a yi shi ba ba kunya ni ka ji in kauna ita gidan bilaki ya kasar sai la ilahu illallahu da ka yarar sun ka fara ya rage ma dokin noma ko abinci kau bayar da shi ba san wanda za ta kwashe muku ba dokin saboda shi za ni fashe sai gandai ya shige gida ya ƙita hakkau ya yi rantsuwa ka ta kasai sarake ce ina ruwan mu tashi ko yanzu kai nomau dai bai samu dahi ba kabata da ta ga nomau ana ta gyaran kaya da kambuna za a fashe baba ce in don saboda ni ba ka fashe
shawara in ka bi ta gobe dokin aka yi magariya ko ba a da shi la ya kai mu gobe da sahe aha la dai ya kai mu gobe da sahe akwai da fahiya sai kan nan ya taso wanda da shi kan gujiya mai fasar sami shina gamawa da ƙasa ya babbako karkarkar sai ka ji da tibai na taro da ruka suna Allah ya sauƙai mana wanga ilka sannan ebo wuta ga ranka ka fita in sai kishirin zanne mu koma na tsaye koma da zuwa gidan ɗan aljanna busa ƴan bura uba na magajiran tuwa ka ta kasan da ba tare da ƴan kashin wuta da ne ta wuta da hisan bila'i kauci a baba ya ce ka ta shawarar ka ita za ni biya abu da ƴan kauka ne ta gobe doka aka yi magariya ko ba a da shi a yare da Allah ya tashi taimakon mu da dokin hali mutum da sahe sabuda ba ka ganin tahin hannu ka ilka kauye sun kako ba ka jin ta kauye magariya gidan kara kaune ba mai gini magariya sai na rihewa ilka kauya ta so sai ni jigan gani rariya kun ji aka da rawa jama'an magariya abin da fara ce a faɗa ba kowa ya ɗibi gida nai sai an ka san wa wuri a kashe sai kawo sa makarai da yawa Allah ya raba mu da ilkan gana iya a sannan na magaji ya fito za ya ciya yan yara sun yi wata ci masu yi kamar na tsumshe mahaifa ya ɗauko dunkule biyu yalla da guda ga hamurta ya sa guda ga murhu ana ko kafa da wuta sai ni jumata ana kuka a Allah tsara shi da buro za ya hita Allah tsara shi da buro za ya hita na yara ashe sarki ba ya takama ya ga bila'i za ya faɗa magani dole sai ne ga saraki a hito ba rawani aha yana wani kane madiki kane madiki kane madiki dan sa ha da sauka kane madiki da ka taka ji a noma wace kai ba in jiya fa can kura ba ni kamu na kowa magari ya duk kura bidani a biya ni kawai ina yi mai mabanci ina faɗi in dai ba a fankatun gaskahita noma in ba a fankatun gaskahita yace ina hita mai kasuwa to amma fa ba da alheri ba bari ko an hana ni yanzu da rana sai ilkai shanin dare ya taso sannan zani liƙe ya kura uba magari ya sannan wata kuma iya wasu ba su ita na magaji baba ilkai jano abdullahi mai tsara ci da kiba sai da ba a kila kan ba da dokin da kiya gari sana kina hudu a bashi ya liƙa sai magaji ya ce a sha saraki da cijo da kai ko ba ka tsinka ya abin da an nesa to ba haɓa a sai nomo kai ba iyaka fakarciya sai an nan komi kai ga ya yi mummun kaɗai ɗaya yanzu dai ba ɗan doki ba na dauri nan magari ya ko mota mun ka so saye ba mu saye to ka ga na in ya kai mu ya baro ban ga abin da za a ɗiba ba gare